Labaran rana farko muhimman kanunsu. Tinubu ya rantsar da sabbin kwamishinonin RMAFC da NPC. Kotu ta umarci INEC da ta baiwa ADA damar kammala rajista cikin sa'o'i 72. Gwamnatin tarayya ta matsa lamba kan rage farashin man fetur bayan saukar farashin ɗanyen mai a duniya. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun labaran har ma da wasu su tare da ni Gaddafi Sale daga labaran kafar labaru a nan Facebook, Instagram, TikTok har ma da YouTube. Tinubu ya rantsar da sabbin kwamishinonin RAMC da kuma NPC. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabbin kwamishinonin hukumar kula da rabano ta ƙasa wato RAMFC da kuma hukumar kula da tantance 'yan ƙasa wato NPC a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. An ce sabbin jami'an za su taimaka wajen inganta ayyukan hukumomin guda biyu a Najeriya. Gwamnati ta nemi a rage farashin fetur. Ministan albarkatun man fetur na ƙasa ya umarci hukumar kula da tsandauri da kuma ƙarƙashin teku wato wadda ke kula da albarkatun tsandauri da ƙarƙashin teku wato NNNDPRA domin da ta tabbatar da cewa masu kasuwancin man fetur su rage farashin man fetur daidai da faɗuwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Yana mai gargaɗin cewa kada a ci gaba da ɗorawa 'yan Najeriya nauyi ba tare da wani dalili ba. Gwamnati na son soke tara ga masu safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin cire zaɓin tara ga waɗanda aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, tare da mai gurbinsa da ɗaurin shekaru 15 zuwa 25 domin ƙara tsaurara hukuncin ga waɗanda ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Kotu ta baiwa INEC sa'o'i 72 domin ta yi wa ADA rajista. Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ta baiwa jam'iyyar All Democratic Alliance wato ADA damar shiga tsarin rajista cikin sa'o'i 72 domin kammala rajistar ta a matsayin jam'iyyar siyasa a Najeriya. Jam'iyyar NDC ta ɗaukaka ƙara kan soke rajistar ta. Jagoran jam'iyyar Nigeria Democratic Congress ADC wato Saraki Dixon ya ce jam'iyyar ta shigar da ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara bayan hukuncin da ya soke rajistar jam'iyyar a baya. Ya bayyana cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta kuma ba su damar shiga zuwa portal ɗin jam'iyyar kenan domin tura sunayen 'yan takararsu. Fasto Adebayo ya kare shugaban ƙasa Bola Tinubu kan matsalar tsaro. Babban fasto Enoch Adebayo ya ce bai dace a zargi shugaban ƙasa Bola Tinubu kan rashin matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan ba. Yana mai bayyana cewa aikin shugaban ƙasa shine bayarwa da umarni, yayin da aiwatar da umarnin kuma ya rage kan jami'an tsaro waɗanda ke da ikon aiwatar da umarnin da ya bayar. Kasuwanci da tattalin arziki. An matsa lamba kan rage farashin man fetur. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada cewa raguwar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya ya kamata ya haifar da raguwar farashin fetur a Najeriya domin ragewa al'umma wahalar rayuwa da kuma al'amuran da suka shafi yau da kullum. NDLEA na neman ƙarin tsaurara dokoki. Hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ce sabon tsarin hukuncin da ke shirin gabatarwa zai ƙara ƙarfafa yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi tare da rage miyagun aikata laifuka a ƙasar nan. Nishaɗi. Spyro ya bayyana ƙa'idojin aikinsa. Mawaƙin Najeriya Spyro ya ce baya amincewa da shan taba ko kuma nuna tsaraici a cikin bidiyon waƙoƙinsa da yake fitowa.
ya bayyana hakan ne a matsayin sabbin ƙa'idojin rayuwarsa waɗanda dole duk wanda yake mu'amala da shi ya bi su. Tems ta ce ba za ta yi soyayya da fitattun 'yan Najeriya ba. Mawaƙiyar Najeriya Tems ta bayyana cewa tana kallon yawancin fitattun maza a masana'antar nishaɗin Najeriya a matsayin 'yan uwanta, don haka ba ta da niyyar shiga soyayya da ko da ɗaya daga cikinsu. Ƙetare. 'Yan bindiga sun kai hari a makaranta a jihar Borno. 'Yan bindiga sun kai hari kan makarantar sakandare a ƙaramar hukumar Lasa yayin jarabawar WAEC a jihar Borno, inda suka yi garkuwa da waɗansu ɗalibai har ma kuma da malamansu. Sai dai kuwa a gefe guda jami'an tsaro sun ceto mutum 10 yayin da aka tabbatar da mutuwar malamai 2 har ma da ɗalibi guda 1. Birtaniya ta tabbatar da sabbin dokokin masu neman mafaka. Gwamnatin ƙasar Birtaniya ta sanar da sabbin matakai kula da masu neman mafaka, ciki kuwa har da tsaurara waɗansu sharuɗa da kuma hanzarta korar waɗanda ba su cancanta da zama a ƙasar ba. Wasanni. Brazil ta kai zagaye na gaba a kofin duniya. Tawagar ƙasar Brazil ta doke ƙasar Japan da ci 2-1 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, inda hakan ya tabbatar da gurbinta a zagaye na 'yan 16 a gasar kofin duniya. Haka zalika Paraguay ta yi ƙasa-ƙasa da tawagar ƙasar Jamus a gasar ta kofin duniya. Haka zalika ƙasar Morocco ta zama ƙasa ta Afirka ta farko kenan da ta zagaya zuwa zagayen 'yan 16 a zagayen wasan kofin duniya da ake bugawa a ƙasashen Amurka, Canada da kuma Mexico. Manchester City ta tabbatar da ɗaukar Enzo Maresca a matsayin sabon mai horaswa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da naɗin Enzo Maresca a matsayin sabon mai horaswa na ƙungiyar bayan cimma yarjejeniya da tsohuwar ƙungiyarsa. Hakan dai kuwa ya zo ne daidai lokacin da mai horaswar ƙungiyar wato Joseph Guardiola ya yi adabuwa da ƙungiyar inda ya ajiye aiki. To labaran ranar kenan daga labarin kafar labaru.